Yadda shekaru 20 kenan Amman Abubakar yake ciyar da al'umma a cikin watan Ramadan. Taimako da jin kai wani abu ne da ya gada tun daga kakin ne da iyaye. Bayan ya daɗe yana yin wannan aiki a ɓoye a duk lokacin da watan Ramadan ya zo, ana lokaci duk ana shan ruwa a wani babban katafaren gidansa da ya keɓe na musamman dalilin yin haka. Amma kun san an ce duk abin da mutum yake yi a wata rana hitowa fili ya kai. Yanzu kai mutanen unguwa da kuma mutanen birni mai da kewaye da ƙauyuka da sauransu sun shaida irin yadda yake gabatar da aikin sahi sabilillahi. Wannan ya sanya a cikin jama'ar da muka isko a nan har muka tambaye ɗaya daga cikin malaman da muka samu a wannan wurin shan ruwa. Wannan mahimmanci ne mai ƙarfi wanda yake sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ana buƙatar dama musulmi su yi koyi da wannan. Da sun san darajar da a cikin wannan alkhairi na ka yi abinci ka kire musulmi su zo su buɗe baki. Annabi ya ce duk wanda ya buɗa ma wani baki akan azumi yana da ladar wannan mai azumi ba tare da an rage mishi tashi lada ba. Saboda haka kanan ka ganin masu kuɗi daga ƙasashe masu nisa suke tahowa saboda saboda su sami mutum ko da 20 ko 100, to ko yanzu kaga ba mutum 100 ne ba, mutane ne masu yawa. Saboda haka ana son masu kuɗin mu gaskiya su yi koyi da irin wannan, domin sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga masu kuɗi yana da kyau gaskiya su ɗauki wannan hanya, su yi ƙoƙari su zanci yadda talaka ga ladar da suke samu, sannan ga ƙamna da soyayya zuwa ga talakawa. Kenan wannan kuma yana ƙara abubuwan da ke bunƙasa cewa masu kuɗi suna waye matalakawa, rage musu wani baƙin ciki da wasu abubuwa da ke cikin kakanu. Amma in ko aka rike da gidanka sai gidanka, kaga sai kai sai ɗiyanka, wannan bai yi ba. Wallahi muna fatan irin wanda Allah ya sanya albarka, Allah ubangiji ya sa mu duke shi albarka, kuma ubangiji Allah ya sa mu masu kuɗin namu duka muna kiransu zuwa ga su koyi wannan aiki. A cikin wannan tafiya da kyau in ji 'yan iya magana yadda Alhaji Amman Abubakar yake yi yana zama daidai ga koyi ga waɗansu idan Allah ya ba su ikon yin haka. Wannan ya sa muka tambaya Alhaji Abubakar Amman da kansa ko meye dalilin sa na yin haka? Dalilin yin haka ba shine na farko gare ni ba, ina ganin sama ga shekara 20 da 'yan kai na san wanga aiki. Ba aiki na wanda ya kamata ni in wallafa ma duniya ta sani ba, don aiki na alheri na lada. Amma na ga wanzu zamanin da ake wanzu ya kai da a yi haka saboda mutane su gani su yi kohi da abubuwan da ke faruwa a halin wanzu, saboda mutane suna cikin matsaloli, mutane suna cikin damuwa, mutane suna cikin halin babu. Kenan wanga abu shine ya kamata a hito ga hili a bayyana ma al'umma da jama'a su gani irin abin da ke faruwa, su ma su kohi da irin abin da nake yi, su taimaka ma al'umma. Daga cikin irin wannan namijin kokari da yake yi ba shi ne ba na farko kuma ba shi bane na ƙarshe, kamar yadda ya faɗa muna rayuwarsa ya ce gaba ɗai ya miƙa ta ne akan talakawa. Ni Allah ya mini komi kuma Allah ya bani komi, abinda Allah ya bani kuma ba ina alhawar da shi ba, a'a ni abina na talaka ne, na talaka ne, ina tare talaka yau ina tare talaka gobe. Abina ni bai gaban da mutum, ina fata ga Allah kullum in ga talaka yana dariya shine, kuma al'umma Allah shi musu albarka. Ko a ina nake wallahi ina tare jama'a, jama'a kuma suna tare ni, kuma Allah saka musu da alheri. Amma Abubakar mutum ne dan kasuwa wanda kuma ya dogara ne ga Allah, inda yake cewa ciyarwa, bayarwa, kyauta, sadaka bai ƙara arziki. Yace wannan abin shaida ne a gare sa. Duk wanda ya hada dukiya ta taimaka ma al'ummar ita, Allah zai linkin ya mishi dukiya shi linkin bilinkin. Garka dibin alheri zai bata kuɗi ko zai hana kuɗi, a'a alheri an bai ƙara kuɗi ba zai bata kuɗi ba. Ni ina zuwa Saudiya, ina ganin umara wagga ta 17 ce a gare ni. Ban taba tiya umara ban tallafa ma marayu ba, da marayu nake farawa. In na fara da marayu ni ƙare duka marayu irin waɗanda mun yi zama tare da uwayensu, mun yi zama na alheri, sun rasu sun bar mu ma za mu taimaka ma diyansu. Yannan in koma ga makwabtana, yannan in koma ga yan uwata na jini, yannan in koma ga ƙauye na inda an kai yake cibiya. Abinda ake kira na ga mutane da al'umma da gwamnati tamu da yan kasuwanmu da masu kuɗinmu da ma'aikatanmu
su yi tsaye da ƙawaɗe su taimaka ma al'umma. Nijar yau duk uwa ɗaya ba da muke. Daga cikin waɗanda suka sha ruwa a wannan gida na Amman Abubakar, su da kansa sun yi mana bayanai daban-daban na ganin irin yadda yake tafiyar da rayuwarsa na yau da kullum. Ba shakka lalle kamar yadda muke a cikin wata mai alfarma, Alhaji Amani Abubakar wanda yana ɗaya daga cikin wakilai na jaruman adar grupu ne wanda aka kafa da niyyar haɗa zumunci na 'yan ƙasarmu ta Nijar, musamman ma 'yan yankinmu na yankin jihar Tawa. To dalilin wannan albarkacin wannan wata mai alfarma, Alhaji Amani ya gayyaci duka mambobi na cikin wannan tafiya ta jaruman adar waɗanda suke a nan birnin Yamai. Bayan shi kuma kamar da ɗaruruwan jama'a ne suka halarta a wajen wannan taro wanda aka yi buɗe baki albarkacin wannan wata na azumi. To muna kira ga jama'a lalle kamar irin waɗanda suke da arziki su rika kwaikwayo da Alhaji Amani, saboda kamar yadda wannan wata yake da alfarma yake da ɗimbin daraja, ya kamata a ce duk wanda yake da arziki ya rika kwaikwayo irin wannan. Ana haɗuwa da talakawa da masu arziki, ana haɗuwa ana zumunci. Ina ganin abu ne mai kyau wanda wasu ba su yi tunanin wannan ba, kuma albarkacin wannan wanda bai san wani ba za ga ya san wani, kuma shine muke so saboda shine zumunci. Wannan ya sanya gani ga idon da muka yi ya ba mu damar cewa ya kamata kowane ɗan ƙasa, kowane mai arziki, idan Allah ya ba sa iko ya yi irin yadda Alhaji Amman Abubakar yake yi a cikin al'umma.